so uku muka fita an kama mu muka fita an ce mana an ku sake kun fita zamu yi wurar da ku zamu yanka wuyan ku haka sai muka ce to bara mu zaki ba guduwa zamu yi ba sai suka ce mana guduwa za ku ba wai zamu sauta ku ba wai komai ba zamu doke ku ne don mu je mu yi muku mu kai muku karatu mu yi muku aure ku yan mata mata kuma zamu sallame su dan ba aikin mu ne mun zo yi ba ba aikin ku ne mun zo yi ba mun zo aikin Allah kar ku ga kan cewa wai zamu yi wani abu da ku kuma ba ma zina suka ce in sun zo na kuma sai gudulu ku ne suna zagi wai gudulu kar ne suna ce wai gudulu kar ne wai gudulu makiyin Allah za su ce gudulu gara ka tuba in ka ki zamu kashe ka ko ta kai ko fasa hanci ko ina ma muka samu haka ne eh haka ne ma za su ce suna waka in mun ce malam ba waka kuke yi ba sai su ce mana ba waka muke yi ba za su ce mana ba waka ba ba ma waka muka doki bargo mun wurga kan wani gida da waya haka gidan da aka samu muka doki bargo muka wurga sai mun doki lada mun sa ɗayan mu ta leka ta duba ba kowa wajen haka sai muka hau ɗayan da ta dirka sai ta hau wanda babba cikin mu ta dirka sai ta kama gwaifa wajen sai ta dirka ta soka ɗaya ma ta kama sai na ce ba zan iya hau ba ba wanda zai ture ni ƴan matan mu kuma suna cikin ɗaki sai suka ce min larki ki kama ki hau na ce ba zan iya hau ba Maryam hita ce min larki in kin koma kin san jirgi zai zo zuba abu sai na ce ba zan iya hau ba da himar da aka ɗinka mana jilbab da kome mu da likaf muka ɗora haka sai ni ma na kama wancan na hau waya ya daddaya min kafa muka mun hudu muka dirka sai muka bi ta hanyar titi ni kuma ba yar gulag ba hijira ne aka wani cikin gulag ni daga sabon gari na gudu ina ne suka rike ku na wannan a gulak a hashi aka zuba mu okay a wurin ne shi ne kika sallake shi eh da muka kuka za gane mu nace zan koma zan kai kai na fiya da kama ni kuma sun kama mu za su yi mana yankan rago suka fada mana rana mi zan koma nace sai suka ce mun karki koma kuma karki firgita mu yi addu'a haka sai sun zo na mun je mun haɗu da wani sai yanji ɗana kar mu bi ta titi za a kashe mu haka sai nace eh to ba mu san hanya ba ta ina za mu bi sanan mu shiga mu bi jeji da rana haka mun sake mun haɗu sai suka ce mana su waye wannan sai muka ce mu mata mala umar ne wani mala umar muka ce mu mata mala umar ne da habu reda ina za ku zamu kai ziyara ma yan uwan daga ina kuka ka tashi daga yan irasa ne ko yan hisban sai muka ce mu yan hisban suka bar mu muka wuce sai ɗayan kuma yar gulak ne a cikin mu ta san hanya sai muka fita haka mun je mun har da wasu sofofi suka ce mana ina za ku yara na sai muka ce zamu gudu mu ma sai suka ce daga hannun waya nan ne sai muka ce a mun tade a dutse muka boye musu muka ce da hannu ba daga hannun waya nan ba mu abincin mu ne ya kare shi ne zamu gudu muka yi musu kariya kawai ma mata ya sofofi sai suka ce mana kar ku bi ta nan suna bi ta nan dewa suna bin ta nan za su je falan su koma kar ku bi ta nan sai muka ce to sai suka ce mana in kun je kar ku bi ta hanya muka fara tafiya ta hanya sai mun je mun haɗu da wani addani a gunshi da jencen sai ya fara kore mu haka na fadi a dawa na zona yanzu ya wuce ni yana ce are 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 gayo are are yana ce mana muka ce babu bara mu tsaya ba are suka ce mana muka ce bara mu tsaya ba haka sai suka ce ngila sai ya tafi